Al'amarin soyayya yana fada muna, ni al'amarin soyayya yana taɓan raina. Ku duba ku ga ta yadda ake lamarin ƙauna. A yanzu soyayya wuya da kayi ka sha wuya, domin ku ba gaskiya so masifa ne. Saka ciwon zuciya so kaga ya zamto tsiya, ni na faɗa so na yanzu ya zamo hauka. Samarin sun su kurkunce amma tun baka tantance, babu guda wacce zaka gani da samari guda. Wayo soyayya ina ta tunani a kullum mai amfanin yaudara. Ban da wuya ba guda ɗaya zaɓa, mai amfanin ka tara 'yan mata da yawa domin yaudara. Ka rage guda za ka samu dukan natsuwa, cikar soyayya kuyo za ya fi kawa. Idan da rabo sai kuyo auren kuna sana. Soyayya babban haɗari, zuciya ta dishe da soyayya ba haƙuri. Soyayya yanzu ta zama sai Allah duniya. Yaya za ku yi tun da kun sa so da zamba? 'Yan mata har samari abinda kuke bai yi kyau ba. Gobe ka je gun fadila, jibi ka je gun wasila, wanda waɗanda kake kira a waya baka san adadinsu ba. Wadda take son ka so ta tsakani da Allah, ke ma ki bi wanda ya so kina gaba shi da illa. Ki daina tsalle-tsalle ki kama mai sanki, ki duba da kyau za ki samu na gaske gare ki. Guda son kai guda 100 ra'ayinki, karki raunata zuciya don san ranki. Ki zaɓi guda ɗaya kai ma ka rike guda. Soyayya za ta zauna a zuciya ta yi yaɗu, kun cire bar so. Barka da zuwa tashar Tage Entertainment. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, sannan ka taba mana like, sai ka je comment section ka rubuta mana ra'ayinka abin da ya fi burge ka. Mun gode da kulawarku.